To, kamar yadda kake magana cewar menene nike gani ɓangaren hidimar zamantakewa na kotu da aka yi, jiya Ubangiji Allah ya sa an zauna a kotu, kuma in Allahu ya yarda zama da za a yi na nan gaba, muna ganin cewa in Allahu ya yarda za a yanke hukunci. To, kirana da dukkanin wasu 'ya'ya na jam'iyyar APC, kada mu dakata da yin addu'a. Mu ci gaba da yin addu'a in Allahu ya yarda Allah zai tabbatar ma Nasiru Yusuf Gawuna da wannan kujera tasa. Sannan nasihata da ganin da nike yi ga Abba Kabir Yusuf, bakin gwargwadon misali waɗanda kotu ta tabbatar mashi da ya biya su haƙƙinsu, to gaskiya ya gaggauta ya biya su haƙƙinsu. Sannan Abba Kabir Yusuf, idan da Allah Ubangiji zai sa za ka ji shawarwari wanda za mu baka, duk dai da mu ba maƙiyanka ba ne ba. A kulli halin muna son ka kuma muna tare da kai, kuma muna ganin cewa za mu iya ɗaukar shawara wadda za mu iya badawa. Waɗanda suka yi maka wahala, to ya kamata ka dibe su ka taimake su. Domin kuwa duk inda za a ce ma yau mutum ya maka wahala ya hidimta maka, to son samu ko da za a ce bai samu abin da yake so ba, to iya tuna cewar ya samu wani abu daga ɓangarenka, wanda shi ma bakin gwargwadon misali zai tabbatar da cewar ya raka masoyinsa kan al'amari kuma Allah ya bayar. To amma magana ta dan Allah, a kullum dai da mutane suke ganin cewa nakan ɗan yawaita yin magana akan Abba Kabir Yusuf ya sauke haƙi na mutane waɗanda haƙi ya rataya a kansa. Abun yakan iya kai kasancewa ya masa yawa. Duk dai da shi a kulli halin idan kai magana wani zai zage ka, wani zai aibanta ka, wani zai yi kaza, ba shi bane ba. Abu ne wanda Ubangiji Allah ya sanar da mu, muke sanar da jama'a, kuma idan suka bibiye abin a hankali ba dai muke yi ba, Allah shi ke yi, kuma Allah shi ya bar ma kansa sani. Bakin gwargwadon misali za su tabbatar da wannan. Kai ƙoƙari ka taimaki al'ummar da kake ganin cewa za ka iya taimaka. Kai ƙoƙari ka sauke haƙƙin da Allah ya ɗora a kanka na waɗanda ya kai kasancewa haƙƙinsa ya rataya kanka. Kai ƙoƙari ka biya su. Dan abin in ka biya zai kai ga kasance maka, abin zai zo maka da sauƙi. Na gode, Allah ya saka da alkhairi, kuma mu ci gaba da taya Nasiru Yusuf Gawuna da addu'a. Ubangiji Allah ya ƙara tabbatar masa da nasararsa a wannan zamantakewa na kotu da ake. Na gode.